ku kalli wannan mutum da kyau. Kun gan shi? To ku kalle shi inda yake dumu-dumu cikin 'yan ta'adda. Sannan ku kalle shi inda yake tare da manyan sozawan Faransa masu shirya komai. Sannan ku kalle shi inda yake tare da Macron shugaban ƙasar Faransa. Wace shaida ce kuke nema kuma? Shi ne wanda ke ba 'yan ta'adda bindigogi. Shi ne ke tallafa musu. Shi ne wanda ke safarar zinariya Afirka zuwa Europe. Shi ne ɗan leƙen asirin da na ce zan gwada muku a cikin bidiyon da na yi jiya. Sunan shi Bernard Henri Lévy. Babban ɗan leƙen asirin Faransa ne. Amma yana yawo da sunan marubuci, philosophe da kuma ɗan jarida. An haife shi ne le 5 Novembre 1948. Sunan shi Amali Pierre-Marie. A Niger ana kiran shi Michel. Ƙasar Liberia ana kiran shi Antoine. Shi ne sababin duk wasu mugayen ayyuka da ke faruwa cikin ƙasashe daban-daban. Shi ne sababin yaƙin Libya da kuma mutuwar Gaddafi. Ya yi nasarar shiga cikin ƙasar Syria, inda ya raba musu bindigogi don su kashe kansu, kuma ya yi nasarar yin haka. Ya kasance a can a matsayin marubuci tun 1978. Yana yawan zuwa da komowa tsakanin Mali da Niger. Yana safarar arzikin ƙasashenmu cikin jirgi, tare da umarnin shugaban ƙasar Faransa na kowane lokaci. Abin dai ba yau aka fara ba. Yau shi na aiki ne tare da Macron. Ina ce yanzu kun ga fuskar Faransa da hili. Shin ya kamata yanzu mu bar turawan nan su ci gaba da zama cikin ƙasashenmu? Kowa ya kamata ya kalli wannan bidiyon, don haka ku yaɗa shi ta ko'ina. Sannan ku danna subscribe a wannan tasha da kuma ƙararrawa. Shi a tunanin shi ba za a taɓa gane shi ba. Alhali akwai wata ƙa'ida ta rayuwa da ke cewa komai dubarunka, komai wayonka, akwai wanda ya fi ka, kuma wata rana dole ne sai asirinka ya tonu. Har yanzu yana raye, amma ba wanda ya san inda yake domin bai zama huri guda. Wannan wajibi ne a gare mu kawo ƙarshensa, don haka bincike ya fara.